bayan a cikin nasiha da na mata, na tura mata nasiha a cikin rubutun da na mata, da take dinga sa niqabi amma ba ta sawa saboda girman kanta. Mun ji sa niqabi ba wajibi bane, amma baya cikin ɗabi'u na musulunci na kwarai. A matsayin ki na wacce da a yada fuskan ki wa duniya, in mijinki na kishin ki ba da Yusuf bane shi, ya kamata ki fito fuskan ki a bude. Da wai wannan nasiha ma in kayi wai mene, wai hasada kake mata. Me take da shi da nan mata hasada? Me take da shi da nan mata hasada? Me take samu? Ni na dauki wazi a matsayin hanyar cin abinci ne? Ko sadaka bana ci wallahi, ko baka da abin da zaka bani. Shi ne da mata hasada saboda me? Saboda me? Wai saboda me da mata hasada? Hasada ma idan zan yi nasa da wanda zan yi da shi sai mace? Duk malamai maza wanda suke wa'azi sai ya rasa wanda zan yi hasada da shi sai mace. Wallahi Allah shine shaida, wannan abun ya faru. Yawa akwai wani malami daga cikin malamai yana hawa wa'azi a garin nan, ai zai ci, an taba hada su, ya je wajen wa'azin da ta yi, muka zo muka hadu da shi, an gayyace ni da ki zuwa wa'azin, na ce wallahi da na je duk abin da ta faɗa sai na warware shi a wajen, kuma sai na yayyaga ta a wajen. Abin da ta yi a wajen, ta zauna ga maza ga mata, wani dan siyasa ne ya hada wannan wa'azin na aka raba wasu kaya wa mutane, amma ta zauna ta dinga yin bayani akan siffofi na abin da ya shafi mu'amalan aure. Wallahi tallahi nace ni da na je wajen wa'azin da ma an yi ta ba daɗi, saboda wallahi abin da ta faɗa in na tashi nasiha akan ta zan yi. Zan ce mata wannan abin da kike fa ba wa'azi bane, karki zata wai aiki kike wa addini, a'a rusa addini kike yi.